masoya Mansir yan fasaha gani mahararsa aula ya gaishe ku Dali ya Umar gaida ku gaisuwa nake wa duka masoya Aliyu ya Umar magani Mansir yan fasaha na ku mahararsa aula ya gaida ku gaisuwa nake wa duka masoya mahararsa aula yau magani ga Aliyu shi ma ya gaishe ku Mansir fasaha mai kaunar ku masoya ina gaida kowa sanadin ku yau na yi himma da ni da ku babatun na dama yan o'o ne suke gulma tattabara akwai alkawari ni da ku masoya mun cinye gari komai bakai ku yau mana uzuri muna nan da ku muna yin nazari makiyanmu ne suke yin garari sai da ku masoya muke fari Aliyu ya Umar na gaida ku yau Allah ya nufa gani na zo jinjina nake muku ku dan zo mai rawa ku zo mai rawa Allah ya bar mu tare komai mu yi wa tare junan mu kar mu ware Rabbana kwaza ya kare duniya an ce budurwar wawa ni da ku masoya wata yawa wata rana za mu zamto gawa Mansir yau ina godewa duniya na ce mu bi ta a sannu masoya gaisuwa nake wa duka masoya Aliyu ya Umar magani Mansir yan fasaha na ku mahararsa aula ya gaida ku shi mayaƙi ne yake sa sirke ni dai a bar ni gefen waƙe ni da ku masoya ba wani koke na bar siga ana ɗauki rake zakin siga yana kauciwo yan ƙoƙo su suke yin yawo kun minni maganin wani ciwo na yi dariya ina yin shewo mahararsa auna na gaishe ku lalle masoya banda kamar ku masoya kullum kuna kewar mu ba ku san abin da zai cuce mu buri na rai idan ku ya gan mu inda da ku masoya ba damuwa sanadin ku nazarin me yake karuwa sai da ruwa shuka ke yin yaduwa komai da lokaci yau mun yi tsokaci ba ma gulafaci Mansir na ku ne mahararsa na ku ne Aliyu na ku ne masoya mun kace da ku goodbye